Masoya fina-finan Indiya Hausa barkanmu da sake saduwa. Idan kana son ka sauke wannan fim a cikin wayarka ko kuma sauran fina-finan Indiya da kake gani wanda suke sabon fitowa ne amma a free muke bayar da su akan YouTube ɗin channel. Idan kuma kana buƙatar sabbin fina-finan Indiya Hausa wanda suka fito a cikin satin nan, wanda suka fito a yau ma za ka iya samun su a cikin group namu na VIP Indiya Hausa. Amma shi VIP Indiya Hausa ana biya ne kafin a shiga, ba kamar waɗannan da fina-finan da ke ɗora akan YouTube ba. Kamar da kuka san dai, kun san cewa dai a halin yanzu ba a samun sabbin fina-finan Indiya Hausa wanda suka kasance complete a kan YouTube kai tsaye. Dole sai ta hanyar sauki anan, kuma sauki anan ɗin ma gaskiya fina-finan da muke ɗora muku akan YouTube ba sabbin fita ne ba. Gaskiyar magana, saboda waɗanda dole sai yan VIP wanda suka biya VIP Indiya Hausa sun kalle su, sun gama kallon su da sati ɗaya haka, to sai mu dinga tsinto guda muna ɗan ɗora muku akan YouTube hakan ga. Amma duk masu buƙatar fina-finan Indiya da ainihin fina-finan Indiya Hausa sabon fitowa da kamfanin Algaita, Dilo Studio, Al Hussein da sauran duk kamfanonin da suke fassara fina-finan Indiya Hausa, to za ku biya ne a saka a cikin group VIP Indiya Hausa. Ko a ina kuke a faɗin duniya za ku iya tuntuɓe mu akan wannan number ta WhatsApp ko kuma ta Telegram domin shiga tsarinmu na VIP Indiya Hausa, domin gaskiya ana biya ne kafin a shiga group ɗin. Dole sai ka kalli wannan bidiyon daga farkon sa ƙarshe domin tsintar wani makullin sirri da wasu da yake daidai kasance wasu lambobi ne guda 6 muna ɗaɗɗora sanya da kaɗan ma'ana daga lamba ta farko har zuwa lamba ta ƙarshe. Yawwa, to da zaran ka yi wannan ka mallaki makullin sirri, to za ka iya sauke kowane fim kake buƙata a cikin website namu mai suna hausaforest.com.ng. Ta yaya za ka tsinci kanka a cikin hausaforest.com.ng? shine ka je kan browser ɗinka sai ka rubuta hausaforest.com.ng, ko kuma ka duba ƙasan wannan bidiyon za ka ga wani link da muka ajiye na farko. Wani link na farko shi za ka danna, da zaran ka danna shi direct sai ka a cikin wuri kamar haka. Ma'ana za ka kasance a cikin guri mai suna a hausaforest.com.ng. Kamar da kuka sani a baya muna turo muku da wasu muna yi wasu bidiyoyi ne da suke nuna muku dalla ma'ana page bayan page ta duk da farko har ƙarshe da yadda za ku sauke fina-finan Indiya Hausa, ko kuma za ku iya buɗewa ku yi waye ku yi da sauransu. To amma dai a halin yanzu shi yasa muka canza wannan salon. Dalilin da yasa muka canza wannan salon ɗin shine saboda akwai copyright akan abubuwan da muke yi, shi ya sanya. Da haka yanzu wannan shine sabon salon da za ku dinga amfani da shi, da ku saurara da kyau domin ku fahimci da za ku sauke wannan fim a cikin wayar ku kuma sauran fina-finan Indiya Hausa. Yau yanzu yadda za ka yi shine ka duba akan browser ɗinka, ka rubuta a browser ɗinka hausaforest.com.ng, ko kuma ka duba ƙasan wannan bidiyon akwai link shi za ka danna. Da zaran ka danna sa kawai za ka shigo a cikin website na mai suna hausaforest.com.ng. kai tsaye da zaran ka shigo sai ka duba ga fim ɗin da ka san ka sauke. Idan ba ga fim ɗin da kake son ka sauke ba, sai ka rubuta sunansa. Yawwa, za ga wani wuri da aka ce a rubuta suna, sai ka rubuta sunansa. Da zaran ka rubuta sunan fim ɗin, misali za ka sa Imani, za ga ya fito, ko kuma sa Lauje, za ga shi ma ya fito. Da zaran ya fito sai ka danna akan sa, kana danna akan sa za ka karanta wasu 'yan bayanai ne, sai ka danna saman wani guri da aka ce Official Plus. Da zaran ka danna saman wani Official Plus din, zai gurin ka wasu 'yan bayanai da suke nuna ka duk ɗaya dala da kake da za ka yi domin ka sauke wannan fim ɗin a cikin wayarka a cikin sauƙi. Da zaran ka saka makullin sirri, amma sai ka tsaya kallon bidiyon daga farkon sa ƙarshe domin mallaka makullin sirrin. Da zaran ka yi wannan shi kenan. Masu buƙatar shiga tsarin mu na VIP Indiya Hausa, ina ƙara jaddada muku ba sai kun sha na wannan wahalar ba sai kun shiga nan kun fita nan ba. Da zaran kun biya VIP, fina-finai za su dinga zo muku kai tsaye kuma masu kyau, masu inganci sosai. Ba kamar ba kamar waɗannan ba da sai kun ɓata data kun shiga nan kun fita nan kun waye. Do wannan duk wanda suka biya VIP ba sa da alaƙa da waɗannan, ba ɗaya bane da waɗanda wasu biya VIP ba. Kuma gaskiya duk wanda ya biya VIP muna buɗe mishi application Mega, muna yi masa duk abin da ya kamata insha Allahu. Sakamakon wanda bai biya VIP ba, ma'ana wanda muke ɗora akan YouTube, gaskiya kun ga dai ba kullum muke ɗora fina-finai ba, to saboda muna ba wa wanda suka yi mana wanda suka shigo VIP ne kulawa ta yadda ya kamata. Duk abin da suke so muna tsaya mu ɗauki lokaci domin mu yi musu wannan abin da suke so din. Haka kamar irin masu wani cewa ba su iya buɗe application Mega ba waye da sauransu, yana da wahala. To mu muna buɗe maka daga ka biya VIP, za mu buɗe maka application Mega daga farko har ƙarshe mun nauka ɗaya bayan ɗaya duk yadda ake al'amarin. Yawwa, ga masu buƙatar shiga za ku ɗauki akan wannan number da kuke gani, ko kuma ta WhatsApp a cikin group namu na VIP a cikin website na mai suna hausaforest.com.ng. akwai wani logo na gari suna na WhatsApp, shi za ku danna kawai. Da zaran ka danna wannan logo din, za ka tura wani sako na kai tsaye, ko kuma